manzan Allah. Namuduka mai wanda rama wai ya kake ne manzan Allah. Ibi ismika sarki jallalla da kai zan fara kasidata. Alawwal al'akir Allah ka karan din ka fahimtata. Alaki mu ne roƙon hikima dan ɗayan da ya kawo bauta. Ka bani ka ƙara mun Allah ya adadin duk mai sallah. Idan ka bani ka ƙara mun baiwa ta yaban dan Abdallah. To salatin nan da kake Allah dukan in bayyana ninka. Ninka sau adadin iska da ruwa Allah gun zatinka. Ya rabu ka samun da Fadima tsokar annabu maradinka. Alihi sahabai na sasu auliya usuma na sasu. Shauti janinmu da jilani da baramahin ya gausilla. Kai mai ji na ɗan saurara maganar ta ai ban gida ba. Tilas in gaida uban gayya maulana shek na madiba ba. Na shek usuma na gaishe ka tafiyar har yau ba somawa. Baban Umma Salma ina son ka ƙara kira na fadar ka. Na shek na madina ka ce in zo ka kai ni ka da Rasulallah. Namuduka mai wanda rama wai ya kake ne manzan Allah. Saurara kuma ai ladabi yanzu zan faro aikina. Ni ta ina ma zan so ma ku ban labari dangina. Domin kun san manzan Allah tuni ya zarta kalamina. Da ko ta ina shi fardi ne agun Allah darakta ne. Agun alam kuma sarki ne waya kake ne manzan Allah. Waya kake ne tajul isi ta ko ta ina kai ka ci gari. Ka gari duk masu ambato sifar da isar ka abul kairi. Idan ka ce shi zaka faɗa shi wai ma mene zaka faɗa. Kyawun halin zaka faɗa ko adalcin zaka faɗa ko kawaicin zaka faɗa ko mutuncin zaka faɗa ko imanin zaka faɗa ko kyautar nasa zaka faɗa ko haƙurin nasa zaka faɗa ko jin kan nasa zaka faɗa ko jarumtar zaka faɗa ko nasabar tasa zaka faɗa ko baiwa tasa zaka faɗa ko ilimi nasa zaka faɗa ta ko ta ina baya faɗuwa kai da ce masa Rasulallah. Ai dukan matsayi manzan Allah ka kai har ma ka zarta shi. Kai ne ke sa in ya furci sai kai izini in furta shi. Ambatan ka yake kore yunwa ina yana sa in kushi. Lalle kai ne komai nawa san ka nake yi shanawa. A ce in farka bibi na ba zai yi ba sirrin Allah. Namuduka mai wanda rama wai ya kake ne manzan Allah. Mai rabo da rabawa annabi ne alamul imani ɗayan dinci. Ɗayan tun kan ɗayar ta zo miki fari na ce maku ta ce. Sai dilwara sayyidil bashari mafaka ta fakewa zartance. Shiga lafiya ta isi ya abin yaban alfazazi. Samun ka kwarai shi ne samu waninka akan shara bola. Ya faridun fardin mufaradu ya akir wahidumin izina. Da gwanjar rai sarumul ida abinka adace saidina. Ka bai na ruwa ka bai tsuntsu shugaba dalilin ruhina. Mifitahul jannati malja'ana ya sidi Muhammadu kudwatina. Na ruwa sun san da zuwan ka gwani balle na sama'u habiballah. Yara zanar kan banki sira ranar da kado sun mauce. Shirin su gaba ɗaya ka dace sunan ka da sun ji suka rikice. Da nukiliyar Allah kafi magiyanka a dole ya lalace. Barin Allah ya zuljuti yabanka yana yi mun daɗi. Nabiyar ramatu maulana ka ce ka ɗebe mun matsala. Namuduka mai wanda rama wai ya kake ne manzan Allah. Namuduka mai wanda rama wai ya kake ne manzan Allah. Aike mai karɓar aike yaya lamarin yake na duba. Aiko da ya leka Jibrilu kai ne ya gano ba wai wani ba. Amsar da ya baka bibina ya ce kai ba za ka sanni ba. Muhammad lam ya arufu illa sarki Allah. Ai Allah shi ne ya yoka kuma shi ya san ka Rasulallah. Jifa na jikai ya ce shi yayi wannan lamarin fa azimun ne. Ta yaƙi in kai na wasai ya ce da mu hannu na sani. Kai ka zama shi ya zama kai batuna dimun ayaka ne. Siradillah ya kira ka da shi kai ne tsani na zuwa kunshi. Da ka gima aiki na tabbas to ka ki buwayi jallalla.
ya sha nema shakirarka faɗarka ake kullum nawa ana ta faɗa ba a gane ba isar ka kaɗan siran tsayuwa ranar sa kai tarabar rama gwanjo mai shaidawa na wuta kamai da aljanna masoyi ranar zai shana to ga mu gaban ka muna kuka ka share kuka sallalla Namuduka mai kwandon rama wai ya kaji ne manzan Allah. an je gun Isa har Musa gaba ɗaya ba ce togun su ranar fa maza du sun ji maza suna kuka da idanunsu can sai a tuno da masoyina daman ai shi ne babban su ina Ibrahim yau yake ne ina Adam da Nuhu suke ne suna a ƙasan tuta tasa suna kallon ikon Allah mai mulki ne shi ko ta ina har yau ba a yi masa gici ba a rafi'ul ala gausi ne mukamin ba zai canja ba a kujera ta shi ɗaya yake ba juyin mulki duba mai mulki ne kuma ba wa'adi shi ne sanadin dukkan sanadi farnin kashe la sharika lahu ka zauna lau manzan Allah kai ne haske sanadin haske kuma ka zo haske albashari ido ba ya iya kallon ka kai masa yawa ya zuduri tunani tun farkon tafiyar ya gaza bale a sako nazari sanin ka ba za a iya duka ba da ɗaya sanin ka farin ba kamar suturar son ka shugaba ka yaye dukkan matsala Namuduka mai kwandon rama wai ya kaji ne manzan Allah. ya abun nufin Allah ni ma gidanka na zo ni da ɗan koko a cika mani shi ba da ni ba ya mun kai na ke roƙo a fatan shiri ya maulana ina roƙonka da ɗan ƙarko dan na ka ƙara min himma basira sannan ilhama ka yi min dafai ba dan ni ba lullufin laɗa fi sallalla ya nizamul mulki idan na ce ka yi min na san za kai min hijabai sun yi mani yawa ina roƙon da a yayi min ka buɗan ƙofan hasken nan in shigo ciki sa dubulamin ƙarin sirri ne ta faɗa kar na gaza har dan abada kamun ta fa'i ka da lantarki da kanka ka sanya mun kula me kake buɗa da kake zargin wani zai yi ma ba Amadu ba Allah ya ce ni ne buɗi shigo kasin ba ku duba ba komai za kai ka fake da shi Allah ba zai kiyaye yi ma ba ra'ufin rayi muka kai muna nema ka daɗo sarai a cikin tafiyar kar ai ba mu kai mana ya manzan Allah Namuduka mai kwandon rama wai ya kaji ne manzan Allah. shukuran laka ya sarki Allah da kai mana baiwar yin bege ina da ɗaro ko ya Allah a cikin tafiyar kar na yi waige ka ƙara tsayin ya asisu duka rinzi inda dage Allah kai min dan shak na madi ka ƙara zuban sabon madadi Shafi'u nake mai jagayya mai fada da fadar gausin dayi ya Namuduka mai kwantar